silar farin ciki, wani so ya saka manta komai. Wai Aminu, wai gidanku sun san Naziru ya tura ni nemo masa aure? Ya mu na nan ko kuma na kauye? Gidanku dai. Gaskiya ba san yana ne. Ba a sani ba. To ai ya sa ni in je nemo masa auren yarinya Zara'u. Wa kai ta wannan ina wa zai mai aure yanzu sana'an me yake? Kar ije isa ni in ji kunya in faɗi wa bakar tasa mana. Ina ai ko ya sa ka je kai hilmi wannan kai sana'a me kana gani fa kullun yana Ka ce gwamma ma kai. kullun tare da mutane a bayan su suna zuga. Ka ce banza a banza ne ba kenan hotiho. Me sana'arsa? Bai da sana'a. Bai da sana'a. Ko san ma kal makafi sun yi dare nan gaba daya. na fi shi nan. Kai din nan ma ka ma fihi ma abin yi. Dan kai wannan To gaskiya ba zai sani in zama Alhaji Karamo ba a irin wannan da dan ramatin albasa ne wannan da. Wannan da bai haɗu ba. a madade mu Barka ne. Alhamdulillah. Na ji iyayenmu sun ce yayanmu ya ce ka nema musu aure. Gaskiya ne wannan. Ka fita daga harkar sa wannan ba gaskiya ba ne. Iye? Gida ni ina ga ya kamata mu je gidan duk wani tambaya za su yi mana saboda ita rana daya. Ni kuma ina ganin gara mu gama tara kuɗin mu kawai mu je mu sauke musu ta aidin magana da za a yi. Ba ku san shirin da na yi akan hakan ba ne. Akwai aikin da na yi wa bawa. Da zarar ya zo ya gaya mana komai shi ke nan kawai. Amma wannan shawarwarin naku gaba ɗaya ba masu yiwuwa ba ne. Ba ma bawan ya kira. Ba ma bawan nan ya taho. Malam bawa ni ka gani ka gudu ke. A'a ina fa mara ta daure na tafi tsari ai bai kamata in saki mara ta a nan gefen hanya ba kowa na wucewa yana gani na. Ina fatan komai maka daidai saboda in ka faɗa na gamsu. A to kuma wannan uban yarinya da ya ce ka je tukun domin ku ido biyu da shi ka ganshi ya ganka ya gamsu da kai ka gamsu da shi. In ba haka ba kuma fa. To sai dai in je in jiyo. To ka je ka jiyo din. To shikenan. Ya kuma leƙen me yake? Leƙen me yake? ‘Yan shara-shara na ji na fito zan kira su zo zuban min da shara. To saboda Allah ‘yan shara-shara kike kira su ko kwani nake kira su na ja su. Malam kai dai ba ka gajiya da magana. Kullum daga wannan sai wancan daga wannan sai wancan kar ka sararawa man. Ni kina bani mamaki. Wato sai ki laifi zuba miki idanu ko? To, malam ita rayuwa ta duniya sai a hankali. Komai faɗan haƙuri ne. Ka riƙa haƙuri, ka riƙa haƙuri. Fi sabilillahi. Ƙarshen dai leƙen kenan. Maganar yarinya ne ke leƙa ko kike nema? To, malam to, in ban duba ta ba ya kake so in yi? To amma duk abin da yarinyar za ta yi ɗaurin gindinki. Duk abin da za ta yi ɗaurin gindinki. Haka fa kwanakin ba fa yarinyar nan fita ta bar gidan nan. Kwana da kwanaki ban ga yarinyar nan ba. Ta dawo gidan nan baki gaya min ga abin da ya faru ba. A'a yarinyar nan gida gurin wani ta ji ko gurin wance ta ji ba wani bayani. Kun mai da ni so koma a gida. Sai abin da ga dama saboda ke kika haife ta ko? To suna makaranta.
to shikenan. Suna makaranta ka san in suka zauna in exam ya kusa din nan suka zauna zaman hostel sai sun fi karatun amma yaushe za a dawo gida kuma a rika komawa a koma ai abin yana da yawa. Wato suna makaranta? Gaskiya. Me hostel kuma? Can wajen makarantar nasu. A can aka je aka ajiye ta kwana da kwanaki ko tana jaraba ko? Exam suke yi. Suna exam ko? Za su fara ito kaga dole zaman hostel ai ya kama su. To za ta ga jaraba kuwa. Za ta ga jaraba. Duk abin da ya faru ke ce musabbin abin da ya samu da yarinyar nan. Ni ban taba jin wata makaranta da aka ce an ji an dauki yarinya an ajiye ta kwana da kwanaki tana wai zaman jiran jarabawa ba. Wai ina cika sa wayan naki? Sai faman kira nake kinki daukawa? To ina jinki. Zara, wai me yasa mu ba mu taba rabuwa da matsala bane? Oke to shikenan ga ni karasowa gida. Ya ake ciki na Zaran take? Wallahi tana gida an ki barinta ta fito. Dama ne maka je ka samu Musa dan Allah ku yi san yadda za a yi dai ku zo ku turo. Okay to shikenan ba mu. Dan Allah kai sauri. Shikenan ba da mu. To baya nan yayi tafiya. Yayi nisa ne yau zai dawo kuma. A'a yau tafiya kuma ai kafin ka yi ta ne kake da ita in ka yi ta kuma ai sai yadda ta yi da kai. Sakan zan bayar kuwa. To wannan ko mai daki ba shi san inda dakin shi yake yoyo ban kun ga za ku iya zaman jiran sa to kuma kun ga tafiya za ku je ku dawo shi kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye wa alaikum salam. Sani na wuni. Lafiya. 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 Wa kake nema? Na zo wurin Zara ne. To, Zara daga ina? Gidanmu ne muka tare nan bayan da sunana Musa kuma ni. Musa. Ba ta nan. To, za ta dawo da wurin ne ko kuma ta je yin abin nan? A'a, to tun da nace maka ba ta nan, ai ba ta nan. To shikenan, nagode. Sai an jima. Wurin wa ka zo? Na zo wurin Zara ne ta kuma sai aka ce min bata nan. Me haɗin ka da ita? Me haɗin ka da ita? Zance ka zo? Haka ake neman aure? Haka ake aure a garinku? Ba ya hakuri na yi kuskure. To ni ba haka nake ba. Idan har san ka kake ka je ka turo magabatan ka bi magana da su. To shikenan. Domin su tabbatar min ma cewar kana son nata kuma su san cewar kana zuwa gurinta. To shikenan Allah ya za. Wannan shine kwanciyar hankali na, shine kwanciyar hankalinka. To shikenan. Ba kawai ka zo ka sallama da yarinya kan wace hujja? Ni ba a yi min haka a nan gidan. Ka je ka turo magabatan ka magana da su. Ka gane ko? Na gane. Ya sunanka? Sunana Musa. A ina kake? Mu ne muka tare nan bayan ko ba da. To Allah sarki. To ka je ka turo magabatan ka magana da su. Yawwa. Nagode. Madalla. Yawwa nagode. Madalla. Me ka kuna? Me ya kawo kuna?
wato an dawo da majalisar shaye-shayen kofar gidana ko to ba zan yarda da wannan ba zan yarda da wannan ba kai dudan Allah wannan yau kai kama bayan bai kuwa duk sannan tsara ganin ba kofar gidan nan wallahi su ne maganin kai ku fita daga ido na ku fita daga ido na ni ma fa ba kyal bane kuna ga ina wani aran ma ni ma nan ne yayi tashi mana dan Allah ne dukan yaran nan dukan ni zai wannan lalata kofar gidana wato za a mai da kofar gidana majalisa kenan za a je da ya fitowa da gudan gulgo to kofar gidana ba zan ba dan wani guri mara ta ni ko karfin kowa wallahi da addu'a sai na yi magani sabo da kaza control over control naka operation suna tare da kai su ma kawai a raba gado a bani kasona. Shi gado ba hauka bane ko ba mutumin da ya isa ya ce ga wani waje a cikin rabon gadon da Allah ya alkurani bare ya gyara ko ya kara ko ya rage babu shi. To ina fatan dai lafiya ba dan halin ya miki ba ko kuma yan sanda me kika yi musu su yan sandan to wannan jakar me ita aikansa akai da kuɗi mahaukatan kuɗi a ciki sannan an ma kashe shi yanzu mene da wannan shekarun naka kai ba za ka taɓa yin hankali ba haka kake so ka ƙare ba shacin zan yi ba akwai alamar tambaya a kanka me yake faruwa gaba ɗaya sun bi sun lalata komi wallahi gaya mana gaskiya ko mu ci tumar ubanka mu fara ragargaje ka anan gurin me kika tabbatar kin sani game da wannan al'amari to ni dai jaka ce aka kawo na bude na ga babu kuɗi a ciki shine kenan dalilin kiran aure zan yi ba na so zama a ce akwai wani kullaci a cikin wannan aure da zaka yi ko umma ita kishiyar nan ma wai mecece ne ke ashe baki da hankali wai ke biki san mecece kishiya bane a rayuwa tabbas kuwa ce duk dai tsiyace a nan gurin ko dai baki gane ni bane mai Allah lafiyar ki kuwa ina buƙatar miliyan 3 wani aure za ka yi kashe miliyan 3 yaya ina nuna maka annabi kana rintsa idanunka sai da auren ma hana ni za ka yi kar in tafi kuma in zo in yi laifi haka Allah ya da kai ai tukunna ma baka ga komai ba dan iska azzalimi aka ce ka mutu ashe ƙarya kake yi za ka gane kuranka wallahi da na ba balawo bane operation Q&R over a tarihin mu na 'yan sandan Najeriya wannan shine tarihin da har yanzu ba mu gama cike shi ba to yau ko za a cike shi ranar da za a daura yarinya aure ana shirin kai ta daki amma ta kwana a